madubin Afrika. To masu kallon mu barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai albarka wato madubin Afrika, wanda kamar dai yadda aka saba mukan kawo muku abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye. To a yau ma dai wannan shiri yana tafi ne da babban bako. To sai dai yau kuma bakon namu sabanin wanda kuka saba gani ne. A yau baƙi ne takanas ta garin nan tun daga jihar Kaduna suka zo domin su tallata irin hajar abin da suke siyarwa. Amma dai kan da cika ku da zance, bari na gabatar muku da bakon kai tsaye wanda zai gabatar muku da kanshi da kuma irin abin da yake tafa da shi. To babban bako barka da shigowa wannan shiri. To masha Allahu. To sunana Halimatu Abdullahi, wanda kamar yadda bakon namu ya gabatar da kansa, a yau muna tare da Alhaji Dr. Ahmad Sauki daga Allah takanas daga jihar Kaduna domin ya fayyace kuma ya warware mana wasu al'amura da suka shafi aure da kuma abin da yake a cikin shi, abin da ya shafi matsaloli kenan, kai har ma tafi ga haihuwa da matsalolin da ke cikinta, me ke kawo saki, menene yake haifar da haka, shin matsala ce ko kuma da akwai wani ɓoyayyen abu. Malam Dr. Ahmad a karo na biyu, barka da zuwa. To kuma da fatan zaka gabatarwa da masu kallon mu irin yanayin abubuwan da kuke yi da kuma ƙara gabatar da ita wannan cibiya taku ta Sauki daga Allah ga al'umma. So alhamdulillahi, kamar wannan cibiya dai a duniya ba ɓoyayya ba ce ba. A wanda suke kallon mu kuma suke sauraron mu, a duk wani wanda yake hawa social media, so in Allah ya so ya da in dai ba wani ikon Allah ba, so zai iya kasancewa ya waye ni. Domin akwai kafa daban-daban da ake fira da ne akan irin matsalolin al'umma a zamanance. Domin cibiyar nan ta kware wajen yin abubuwa da yawa. Domin kamar ayyukan da muke yi, babu wata matsala da take shigowa a cikin al'umma wanda ba ma ƙoƙari kanta. Sannan wannan al'amari da muke kamar abu ya shafi gida, kin san wani ayyukan shi zaki ga ya je ya yi karanta ne, wani kuma za ka ga ya ɗauke shi akan hanya ne, wani ya koya. Kamar nawa gado ne, duk wani abin da muke aiwatarwa muna aiwatar da shi bisa gado da Allah ya mallaka mana a cikin familin, kuma shi ne muke aiwatar da shi har ila yau har gobe ma da ikon Allah. So mafi akasari al'umma suna fama da matsaloli daban-daban, wanda wani yanzu za ka ga ya shafe shekaru da dama yana fama da lalura. Wallahi wani idan ya faɗa maka shekarun neman maganin shi za ka sha mamaki. So amma kin san cewa shi lamarin Allah dama haka yake, duk abin da za ka yi shi idan wannan cutar ba ta zo ƙarshe ba, to haka za ka yi ta fama da shi. Komai yana da lokaci. Shi yasa za ka ga wasu suna komawa ga Allah a wajen neman magani ma ba su samu warakan abin da suke bukata ba. Mafi akasari muna samun ƙorafe-ƙorafe wajen al'umma ɓangaren da ya shafi ɓangaren jinnu. Akan zama da ne a shafuka daban-daban ɓangaren jinnu. To fa hajiya, matsalan jinnu gaskiyar lamari idan ba wanda ya santa ba, so ba wanda zai iya bayyana ta. Wato abu ne mai sarƙaƙiya. Saboda akwai abubuwa da dama. Wato hajiya, akwai abubuwa da ya shafi aljanu wanda idan ba lalurar ta kama wani naka ba ko ta kama ka ba, akwai abin da in aka faɗa maka ba za ka yi da ba. Mafi akasari a iskokai suna da sarƙaƙiyan abubuwa daban-daban wanda yanzu idan aka ce maka wannan abu shine kaza, wala wani ba zai yadda ba, amma sai ta faru a gaban shi ko ta faru a gaban wani dan uwan shi. Alhamdulillah, a irin nasarorin da muke samu akan iskokai, tunda wannan cibiya tamu ta kware wajen yin maganunuwa irin bangaren abin da ya shafi iska din.
so da yawa za ka ga wasu ba ma a ƙasar nan suke ba, kuma muna nan su iskokan ba ma iskokan ba, kamar al'ummar da wannan lalura take kama. na'am na gane. Wasu za su neme ni, wasu suna ƙasashen turai, wasu suna ƙasashen laraba, ƙasashe daban-daban har ƙasashen afirka nan al'umma sukan neme mu, ma'ana sukan neme mu ta telefon, kuma mukan yi iya ƙoƙarinmu, kuma kaga ko da mutum bai zo gabanmu ba Allah yakan kawo nasara akan wannan tafiyar, kaga a raba shi da wannan lalura irin ta iskokai din. Don domin hanyar iska kamar yadda ake cewa, kamar yadda kika sani Hajiya, idan mutum bai san iska ba bai iya maganin shi. Wato abin da ya sa kika ga za ka ga mutum yana ta yawo yana neman maganin iska, yana ta yawo yana neman maganin iska, wani zai ce maka shekarar shi 20-30 yana neman maganin iska, kuma abu ya gagara. To ai abin da ya sa akwai wani zubin daga wajen neman magani ake ƙara gayyato su. To malam, na san al'umma za su so a ƙara wayan musu daga kai ga wannan maganar da kai. Wato abin da ya sa na ce wani zubin daga wajen neman magani ake ƙara gayyato su. Na'am. Kai ne lalurar iska ta shafe ka. Iskokai sometimes wasu na gado ne, wasu kuma ba na gado ba ne. Wato wasu bibiya suke kamar na gida ne, wasu kuma a rayuwa ake tsintar su. Ƙwarai da gaske. Na'am. Sannan kuma wasu na sihiri ne, akan tura ma mutum iska. Ma'ana shi ne ake ce mature. Wato ya danganta da yanda mutum ya haɗu da nashi. Ya danganta da yanda mutum ya haɗu da nashi. Na'am. Sannan a irin wannan al'amari idan ya kama mutum, kai ne za ka je wajen mai magani. Idan iskokan nan masu tashi sukan iya yin kowa su ce a ba su abu kaza, a yi musu abu kaza, amma idan an musu abu kaza nan za su tafi. Na'am. To ka sani fa cewa aljani ba a mai sadaka, ba a bashi wani abu. A ƙa'ida in dai kai mai jinyin iskokai ne, so ya kasance ka iya daidai gwaggwadon abin da za ka iya. Yaƙi ake da su. Duk wani mai magani da ya shirya maganin iska, to ya sani fa shi aljani yaƙi ake yi da shi. Ba a sulhu da aljani, ba a roƙon aljani, ba duk wani hanya da ake bi idan ya san cewa har ya samu. Shi sa akwai aljanin da idan ya ga kana yin wani abu kuma yi ke gefe maka dariya, saboda ya san baka kama hanyar da zaka cin mai ba. Abin da ya sa iskokan suke cin mutane da yaƙi, ka sani cewa duk lokacin da aljani ya nemi wani abu a wajenka, idan ka bashi, in 10 ne za su koma 20. Za su gayyato wasu kenan. To ai dama su inda suke kusan suna abin nan, saboda aljani daya za ka iya samun wasu aljanin ko 1000 ko 100 kaza a ƙarƙashin shi. Da a kuma kan mutum daya. Da a kan mutum daya. So mafi akasari a jinsi na aljanu za ka iya gani sau group. A group daya za ka iya samun aljani sama da 2000. To idan group daya suka zo, yanzu a misali idan a ce kamar ni yanzu cibiyata ina da al'umma a ƙarƙashi, wannan al'ummar tawa idan ina tare da wani abu da yake abin nan ba, to wannan al'ummar ma tana bayana. Haka wani ma idan yana tare da wasu al'umma a ƙarƙashin shi, shi ma yana tare. Idan irin mu kamar guda 5 suka haɗu akan mutum, to kun ga Allah kaɗai ya san yawan adadin wanda za a ce suna ƙarƙashin wannan tafiyar ba. To shi sa kake ji ana ce, za ka ji ana cewa aljani 10,000, 10,000, 10,000, 8,000, 100 kaza. Duk wani zubin daga irin wannan al'amarin abubuwa suke kasancewa. A mafi akasari kamar sihirce da ake wa mutane, to za ka ga idan ka ga sihiri tasiri a tattare da mutum, so da za ka ga da iskokai ake haɗa shi. Saboda aljani zai iya gane cewa an ɗauko hanyar karya abu kaza, bari mu yi maganin mai wannan abu nan ɗin. In ka je neman magani su lalata magani. Kuma dai. Sai ka zo kai ta shan magani, ƙarshen ta ka rinka shan ruwan abu na itace kawai.
sun riga sun ɓata wannan magani. To idan haka ne malam, ta wani hanyoyi kuke bi domin ku kawo ƙarshen irin waɗannan matsalolin a cibiyar ku ta sauki daga Allah? Wato cibiyar mu abin da ya sa Allah ya ba mu sa'a muke kawo wannan ƙarshen al'amarori na iska. Na'am. Ai gaba da gabanta. Wai aljani ya taka wuta. Yawa duk wani abin da ake kasukin san sahu ne. Kamar yadda muke al'umma muke da manya sarakuna waye a cikin al'umma su ma haka suke. Wato yanda muke kowace al'umma da akwai rukuni mataki su ma haka tsarin rayuwarsu yake. Yawwa idan aka bi hanyoyi aka gane da wane ne, to wane da wane nan an san wakilansu. Ko da ba a nemi wane da wane ba sai aka yi ma wakilansu ƙara. Su wakilansu sun san yadda za su yi da su. Idan kuma su wakilan ba su ɗauki mataki a kansu ba, to mu abin da muka kulla muka yi, su wakilan ba za su yi kuka da mu ba. Muna kafa shaida ne saboda kada mu wani abu, sannan su wakilan nasu su ji cewa mun cutar musu da yara. A mafi akasari abin da yake faruwa hajiya, wato bayani fa na iska, in za mu shekara 10 muna zama a nan ba za a gama shi ba. To ina ga malam bari mu dan takaita wannan anan. Yawa. Bari mu gangara zuwa ga tambaya ta gaba. Wato malam akwai matsaloli na yau da kullum da muke da su a rayuwa, walau ga mata ko kuma maza, musamman bari mu ɗauki ɓangare na auratayya. A wasu lokuta kafin a kai ga yin auren sai ka ga mace ko namiji haka sun kwashe shekaru masu dama sai ka ga mutum bai yi aure ba. Shin ko da akwai wani dalili da ke kawo hakan? Akwai dalili. Na'am. Mafi akasari idan an lissafa za a ga kusan duk iskokai. Ai an sha mace ka ga ranar ɗaurin aurenta, akwai macen da ka ga an sa mata rana ya fi so 20 kuma auren bai yi ba. To mafi akasari su suke shiga cikin al'amarin, duk da abin da yake kawo matsala ta aure yana da yawa, ba iya iskokai kawai ba. Akwai hanyoyi da irin wannan abubuwan yake faruwa. Shi yasa a kullum muke faɗa ma al'umma a duk kafar da na zauna muke cewa a gabaki ɗaya mu al'umma mu ji tsoron Allah, saboda akwai mazajen da yake kasancewa yanzu zan iya zuwa in je in nemi yarinya zan aure ta, iyayenta su ga ba su gamsu da ni ba, a nuna cewa ba za a bani wannan yarinyan ba, ko ita ta ga cewa ita ba ta gamsu da ni ta aure ni ba. Kin ga ba yadda za a yi idan ina son kaina da arzikina, in har ina son in sama ma kowa da kowa lafiya, haka ya kamata in bai wannan baiwa Allah. Duk macen da ka je neman ta ce ba ta yin ka, to ka haƙura ka ban ma Allah wata wadda take son ka za ta mafi akasari za ka samu mutum ya je neman mace saboda an ce ba za a bashi ba, zai je ya ta mata kulumboto, ya ta mata kulle-kulle, sai ka ga ta kai wajen shekara nawa. Wato banda jinnu akwai harka ta sihiri. Sai ka ga ana ta fama a rasa yaya za a yi a warware wannan matsalan ma. Wata ma fa ko ta yi auren wani zai sanya yaya zai ya fito da ita a cikin gidanta. Shi yasa iyaye sai sun yi hattara. Akwai abubuwa da yawa kamar yadda kika ji na faɗa miki. Bayan shi wannan din mafi akasari kamar irin sihirce-sihircen, kin san sau da akwai lokacin da za ka ga an ce an samu macen da duk saurayin da ya zo ya tsaya da ita sati 1 sati 2 yana neman ta wata 1 wata 3, kin san za ki da an ce mutuwa yake? To ai shi ma wannan sihiri ne. Sihiri ne. So da yawa za ki ga akan kulla abubuwa da yawa a irin wannan tafiyar ba. Shi sa al'umma sai mun ji tsoron Allah ga baki ɗaya mu ka sani cewa dukan mu za mu koma ga Allah, don duk wani abin duniya
da yake kasancewa ko muke gani a nan fa za mu same shi, a nan za mu bashi, kuma za mu je mu tadda wanda ya halice mu. A mafi akasari matsalolin da ake samu ko muke gani akan irin wannan abubuwan to gaskiya yana da yawa. Matsalolin da suke tafiya akan sihirce-sihirce akan aure yana da yawa. Matsalolin da suke tafiya akan iskokai, saboda su kansu iskokan akwai na sihiri wasu turawa ake kamar yadda za a je a hada abu da iska ya zo ya takura ma bawa a rasa yadda za a yi da shi, kuma mun mutane mu ji tsoron Allah. Wani zubin iska zai iya kama mutum ka ji an ce sihiri aka mu. Wato akwai bambancin iskoki na sihiri da kuma bambancin iska wadda haka nan kawai don raɗin kanta ta shiga jikin bil'adama. To iskokan sihiri ai su ne na society, abinda ake ce ma society ko kuma abinda a society ya shiga ciki, to za ka ga wannan iskokan ne. Ai shi dan society bai iya yin wani abu babu wannan iska. Wato su ne kamar masu yi wa mutane tsibbace-tsibbace. Yawwa, su ne kuma iskokan shan jini. Za ka ga akwai lokacin da lalura za ta kama mutum a zagaye asibitin duk duniyan nan, amma wani duk bayan sati sai an sa mai jini. Wani yanzu nan za a iya sa jinin, an jima za ka ji an ce maka ba jini ya kuma ƙonewa, a rasa me yake shan shi. Wato malam duk wannan nau'i ne na sihiri. Wannan nau'i ne na iskokai. Iskokan sukan ja jinin mutum su rinka sha, sukan shan jinin mutum, kaga nan da nan ka ji an ce ba jini, nan da nan. Shi yasa aka ga a gama kewaye wani sai shekara 2, wani sai shekara 3, wani ƙarshe dai dole a ba asibitin na koma gargajiya, a inda za a samu mafitan kenan. To malam mun ji nau'in bangaren hana aure ta bangaren jinnu misali a ce ta sihiri. Shin akwai kuma ƙarin wani nau'in da yake kawo matsalar hana auruwa? Wato abin da yasa mafi akasari mu maza sai mun yi haƙuri. Abin da yasa na ce mu maza sai mun yi haƙuri, a yau idan ka auri mace ka tsaya ka natsu da kyau, bayan wancan hankalinta da ka sani to ka karanta wani hankalinta a cikin gidanka. Wato bayan an gama nema, an gama zance, an riga an yi aure, an shigo cikin gida, to nan kuma wani sabon karatu ne. In ka tsaya ka natsu da kyau, so saboda akwai matan da iskokai suke samun su tun suna ƙanana, wannan iyayensu ma ba su sani ba, mu ba za su iya ganewa ba, amma sai an yi aure matsalar take tashi. Daga auren matsalar za ta tashi, wasu abubuwa za su rinka kasancewa, abinda kai ke dawo da mata gida ke. Wato mace za ta fara wata ɗabi'a ba kuwa wacce ba a san da ita ba, har shi mijin a zo idan ba mai fahimta ba ne sai a rinka musu da shi, na cewa watakila kawai an san da wannan damuwa, an daga fara ne an kawo masa ita saboda ya wahala. Shi kuma ya ga tana zuwa gidan shi, ya ga ya ci gaba da ɗora wahala, gani yake wahala yake akan abin da shi yasa mafi akasarin iyaye idan dukan mu ji tsoron Allah da mu da kowa, saboda idan ka san, in kun san yarku tana da damuwa, to tun kafin ta yi aure idan bata rabu da wannan lalurar ba, shi wanda zai aure ta ya sani. To malam, kafin tun da ka yi maganar cewar wata ai ba a san da wannan abu ba sai bayan an yi aure, to kaga su kansu iyaye ba su sani ba, balle kuma su sanar da manemi ko kuma miji kafin aure. Idan misali an ce gashi an yi aure kuma matsaloli sun fara, to me ya kamata a yi? Sai a nemi hanyar yadda za a yi a samu solution, a neman mata magani. Wato ta nan ne kuma sauki daga Allah za su shigo. Insha Allah. Na'am. Saboda akwai abubuwa, iskokai suna lalata auren ma'aurata da yawa, suna yin sanadin shi da yawa. A 100% lalacewan aure za su iya daukan 70, kaso 70 a cikin 100. Kwarai kuwa. Amma wannan al'umma idan ba aikin ka bane ba, idan ba hanyar ka bace ba, ba za ka iya sani ba. Kin san akwai auren da yake sati 2, akwai auren da yake wata 1, akwai auren da yake wata 3,
akwai wanda kuma shekara ɗaya ya ƙare. To gaskiya dai malam duk wannan dai abun mamaki ne. Ƙwarai da gaske. A ce aure an yi ana so an kwashe ƙarshen ta shekara da shekaru ko watanni ko wasu lokuta a ce ana soyayya kuma wata ɗaya sati biyu ko ko shekara guda aure ya mutu. Kaga to dole akwai dalili. To daga cikin irin wayannan dalilai ka ce har da su wayannan iskokai. To ta yaya malam za a yi a gane? Wato abin da ya sa ita harkar iska tana da sarƙaƙiya. Na'am. Abin da ya sa za ka ga har mace ta baro gidan iyayenta ta zo gidan mijinta. Ba sani ba kin ga duk kula irin na iyaye tabbas. Har ta baro su ta zo wani shashi daban sannan a iya gano cewa ga damuwa saboda wannan lokacin ba za su taɓa nuna ba. Amma hanyoyi wato akwai abubuwa da iskokai suke sawa wanda suke tafiyar da mutum a cikin shi wanda za ka ga mafi akasari akwai lalurar da za ka ga iskokai za su iya fakewa da wannan lalurar a ta fama a asibiti. Wato su sai su tsaya a bayan abin. Yauwa za su fake a ta fama a asibiti ana tunanin kamar lalura ne na asibiti. Sai a yi wannan a yi kamar an samu sauki sai ka ga abin ya sake dawowa. Sai a yi kamar an samu sauki ka ga abin ya sake dawowa. So sai a rasa menene yake damun mutum idan ba hankali ya kai inda za a iya ganewa ba za a gano wannan lalurar ba. Kun ga daga haka za a yi ta tafiya har yaro ya girma ba a iya gane cewa gaza ne. Wani zubin za ka ga mace tana fama da wani tsananin ciwon kai wanda idan za a sai mata famasi gabaki daya in ciwon kan ya tashi ba zai sauka ba sai lokacin da ya ga dama ya lafa zai sauka ko kuma inda a ce za a samu wani hayaki ko wani abun da ya shafi bangaren jinnu ana yi take zai sauka. To malam kafin mu ji da hayaki da su bangaren jinnu muna ta bayani na san masu kallon mu za su so su ji shin wai ita wannan cibiya ta sauki daga Allah a ina take kafin mu dora. A cibiya ta tana nan a garin Kaduna a Gasa a Shanu ne bayan tsohon kantoma a nan nake. Shin akwai wata lambar waya da za a iya samun ku a kai? Muna da lambar waya. Na'am, to na san masu sauraro ga lambar wayan nan za ku gani a akwatin kallon ku. Nan haka yake. To malam mu ci gaba da bayani irin su hayaki da ka fara. Ka ce idan aka yi ciwon kai misali wanda ciwon kai yana da tsanani an yi ta zuwa asibiti babu magani, to menene ta ina za a samu magani? Inda za a samu maganin kenan shine a bi hanyoyin da za a bi shine a bi wanda suke da alaka da wannan abu. Duk wani abin da za ka yi shi kaka jahilci kanka. Mun sani akwai wanda suke yawo kasashen turai kasashen ina ne da marasa lafiya. Ƙarshe mutum ya je ya gama kashe miliyoyin kuɗi ya gama kewayen shi kuma daga ƙarshe dai kaga abin da bai taka kara ya karya ba a nan ɗin kuma shine zai magani abu a cikin lokaci kankani kuma a cikin tattalin arzikinka kaɗan za ka kashe. Ƙwarai da gaske saboda za ka ga wani zubin lalura za ta kama mutum za a ta ba shi shawara wasu ‘yan uwan shi wasu ina ne wasu dangi wasu ina ne su ta ba shi shawara wasu abokanai a ta ba da shawara cewa wannan lalura fa ta shafi masu maganin gargajiya. To wani zai nuna ba haka ba ne saboda shi ba hanyar shi ba ne baya bukatar wannan abu. Na'am. To ka sani cewa duk wani abin da ka sani kowa Allah yana ajiye shi a shashin shi. Duk wata lalura da ka sani in ba a bi hanyar ta ba a samu sauki. Wanda kamar yadda ku masu magani kuke cewa duk wata cuta da Allah ya saukar da ita to fa akwai maganin sai dai idan mutum bai nema ba. Ƙwarai da gaske. Wannan haka yake. To malam ina ga mu je ga mataki na gaba duk da dai na ga lokacin namu ya fara ja. Akwai matsala ta rashin kuma haihuwa bayan an yi auren. Gaskiya ne. Shin kowanne irin matsaloli ke jawo wannan matsalar? Ko kuma ka ga Allah ya kawo juna biyu a cikin auren amma kuma yana ta lalacewa. To wasu ba ma a samun wanda yake lalacewa. Wannan haka yake. Mecece matsala? Wato shi yasa na ce matsalar fa iskokai da yawa. Ko fa. Shi yasa na ce matsalar iskokai da yawa. Wato mafi akasari
kin ga abin da yake kawo a irin wannan matsala ta bangare ta juna biyu akwai matsaloli da yawa banda na iska ne amma mafi akasari fa idan aka tsaya za ka iya ganin sai ka ga iska ya shiga ciki amma ta hanyar da iska ya shiga ciki kin san shi lamari kamar yanzu idan aka zo maka da damuwa irin wannan bangaren dole akwai tambayoyi akwai bincike da za a iya tabbatar da cewa a'a wannan hanya ne na iska ko ba hanya ne na iska ba ko kin san hajiya cewa infection ma yana da haddasa wannan lalura wayannan kwayoyin cututtuka da mata ke fama da su infection ma yana haddasa wannan lalura abin yana da yawa sannan akwai cuta da take damun mata fibroid wannan karin mahaifa na'am zan cewa shi kan shi yakan hana samun juna biyu shi ma wani zubin kuma shi din ma idan an samu yakan sa ya jini to kuma malam duk wannan cibiya ta sauki daga Allah duk tana maganin wayannan cututtuka ƙwarai da gaske masha Allah kamar abin da ya shafi bangare na infection din da kika ji ina faɗa miki gaskiya wani lalura za ka ga infection din na'am saboda kuma akwai shashin da za ka ga sihirin ma ya shigo ciki sai a ga kamar infection din to ai ana kulla mahaifan mace duniyan nan ba za ta samu juna biyu ai ta fama akwai abubuwa sarƙaƙiya da al'umma suke ciki wallahi hajiya wani yana nan yana kwance ya rasa ina ma zai je neman magani to ga sauki daga Allah ta zo saboda ta Dr. Ahmad daga jihar Kaduna wato kada dai a manta ofishin naku yana nan a hayar rigasa shanunu layin tsohon kantoma ga kuma lambar waya nan kamar yadda kuke kallo malam ban yi bata ba ko kawai da gaskiya haka yake to mu ci gaba da jawabi wato abin da yasa al'umma suke wato abu ne yazo da zamani da za ka ga mutane hankalinsu bai kawo kan wani abu ba to amma yanzu fa hankalin kowa ya fara dawowa a jikin shi wato hankalin mai yankan kaba ya fara komawa garina ƙwarai da gaske na'am saboda a da za ka ga mutane suna mu'amalolinsu lafiya wani ba ruwan shi da wani ko da din an san ana samun akasusu amma ba fa irin yanzu ba saboda ka sani cewa kin san yanzu ba ki ganin yanzu fa akwai ɗan kasuwa da wanda ya mallaki biliyoyin kuɗi yanzu idan aka nuna maki shi wani idan aka ce ya taɓa riƙe miliyan da ya tashi mutum zai ce ƙarya ne malam me ya kawo dalilin rashin sihirce da suke damu al'umma yau wani ka sani abinda ka raina kin san abinda yake damun mutane shi yau idan na fara samun abin duniya idan zuciya ta lafiya kalau take ba ruwana da al'umma ba ruwana da kowa ina ganin zuciya ta fresh take sai yanga kamar ta kowa ma haka take wato ai fadar annabi ce sallallahu alaihi wasallama idan kai kyakkyawar zuciya ce da kai to kowa ma haka take yayin da kai kuma kake jin kai taka mummuna ce to haka kake wa kowa kallo to karshen da kana nan kana tafiya a cikin wannan abu wani zai ci duniyar ka yi ta maka wani abu ba ka kawo wani abu a cikin al'amarin sai wannan sihirin ya zo ya tasiri ya maka yawa a tattare da kai a zo a yi ta fama da kai to duk wanda ya ji yake da irin wannan matsala sai ya garzaya ya tafi cibiyar Dr. Ahmad sauki daga Allah da ke jihar Kaduna. To mafi akasari za ka ga 'yan kasuwa da yawa suna samun matsaloli daban-daban wanda ya shafi irin wannan abubuwan ba. Wani za ka iya ganin sihirin ne, wani ba sihiri ba ne ba. Shi yasa abin da yasa nake ce miki abubuwa da yawa iskokai sun shigo ciki yanzu wani zubin idan ana so a yi abin da dukiyarka za ta lalace sai a haɗa ka da iskokan da za su lalata irin saru Jinnu ba yanzu ka sa kuɗi a jihun ka 100 an jima ka fito da shi ka ga 70,000 shi malam wani ne saru Jinnu aljani ne saboda mafi akasari kin san abin da yake kasancewa irin wannan matsala al'umma suna fama da shi
To masu kallon mu kada dai ku sha'afa, shirin madubin Afirka kuke kallo daga nan tashar madubin Afirka, wanda a yau shirin namu za mu ce ya dan canza akala ne, ya tafi ga cibiyar Dr. Ahmad, wanda cibiya ce ta magungunan gargajiya wanda suke yin ta kuma magani ne ingantacce wanda an gwada an gani kuma wannan abu sahihi ne, wanda ita wannan cibiya tasu tana nan a jihar Kaduna da ke hayar rigasa a Shano na layin tsohon kantoma. Kada ku matsa ko madubin Afirka. To masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kada dai ku sha'afa muna kan tattaunawa ne da Dr. Ahmad Sauki daga Allah daga jihar Kaduna, wadda ita wannan cibiya ta Sauki daga Allah cibiya ce wadda ta kware wurin magance matsaloli na sihiri da duk wata matsala da ta shafi al'ummar mu kai tsaye, da ma ba da sauran magunguna waɗanda suka shafi matsalar auratayya, matsalar haihuwa da sauransu. To dakta barkanmu da dawowa. Yawwa, to dakta kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kana ta maganar sihiri kuma har ka kawo rabe-raben jinnu da sauransu. Shin shi ma wannan sihiri yana da wasu nau'ika ne daban-daban ko kuma dai duk dai abu guda ɗaya ne? Gaskiya ajiya sihiri yana da nau'ika daban-daban. Na'am. Nau'ikan shi ma shi ɗin ma yana da saddabar irin na iska. Shi ma dai sihirin a karan kansa. Na'am. Abu ne wanda akwai sihirin da za a iya haɗa da iska a yi maka shi. Na'am. Akwai kuma wanda ake kawai wato wani tsafe-tsafe da wasu suke yi da sauransu, da wasu suke kuma na samu haka da sauransu, dai akwai abubuwa dai akwai saƙa a cikin shi wanda idan ba aikin ka bane ba haka ka bace ba za ka iya ganewa. Na'am. Shi kan shi sihiri idan an maka shi in an yi shi dole sai an tabbatar da cewa wannan wani kalan sihiri. Na'am. Saboda idan fara magani idan sihiri yana da alaka da iskokai to duk fa abin da za a yi sai an hada alaka, sai an hada abubuwan da ya shafi wannan iskokai din, in ba haka ba zai lalace ba. Wato in ba haka ba sai a yi ta ciwo daban magani daban. Na'am. Wani sihirin za a yi maka shi a jefa a ruwa, wani sihirin za a binne shi a gidan gara, wani za a binne shi a gidan turuwa, wasu matsafan ma har aka bari su kan binne. Duk dai. Ƙwarai da gaske. Wato su ba sa aiki da jinnat sai dai tsabar kulumbotan shi. Bayan kulumboto, wasu kuma su sa a bola. Sannan akwai sihirce irin na ajiya. Za a iya aje maka abu a cikinka wanda kaman satuttukan nan. Yanzu akwai wani mutumin Nijar da nake jinya a gidana. Abubuwa ne da yawa a tattare da shi. A'a, malam banda kafin mu je ban saki waccan magana ba tukunna. Banda ma a je a tafi neman magani har ma kuna da wata wuri na kwantar da mutane. Ƙwarai da gaske, mukan aje da wani. Na'am. Wato ajiya wannan bawan Allah abin tausayi ne, kuma abubuwan da yake fita ga wanda bai sani ba abin mamaki ne abin al'ajabi. Saboda farko dai da muka fara mai jinya abin da ya fara fita kashin raƙumi ne ya dinga fita a kunnen shi. Malam kashin raƙumi fa kace? Daga gaske. Kinga wannan abu ne na sihiri. Kinga abu na biyu duwatsu. Da a jikinsa? Ina faɗa miki wannan abubuwan da suke jikin shi ba su ƙare ba. Muna nan muna aiwatar da abubuwa a tattare da shi. Abu na uku kuma allura ne suka biyo ba. Allura wannan ta ɗinki allura da zare? Kuma kake ce ta wani gu yake fita ta kunnen shi. Ba inda yake fita in ba ta kunnen. Sannan har yanzu yana kuka da wannan kunnen. Na tabbatar da cewa akwai abubuwan a tattare da shi har yanzu. Da saura ba su ƙare. Akwai sauran ajiye a tattare da shi. Akwai kusan ba zai kai wata ɗaya ba. Ina faɗa miki akwai matar da ita kuma ƙadangare. Yadda ga san ka haifi jariri
aka ce kashin shi. la haula wala quwwata daga jikin dan adam. To shi yasa ake ce muke aji akwai abubuwa daban-daban wanda idan ba haka ka bace ba bai shafe ka ba bai same ka ba ba za ka sani abin nan ba. Akwai wani faifan bidiyo da nake ba da wani labari na wani inyamuri. Na'am. Wannan inyamurin nan a dukiyar shi ya kai karfin da ya mallaki kamfani 17. 17 ɗai har Allah da ya ko ɗaya babu. Kadangare ne aka sa mai a cikin shi lokacin ina garin Plateau, branch na Plateau. Ba inda ba a zagaya da shi, yawo ake da shi ƙasa har indiya ina ne neman magani. Amma abin ya kiwa an farka abu yana damun shi a ciki ba a gani ba, an rasa yadda za a yi. Irin masu maganin su na ƙasar Igbo, wani daga Anambra ya ba shi namba na, ya ce mai ka daina wahala, duk wannan kewaye-kewayen da kuke ku daina wahala, kawai ku nemi wannan ba wahala, kawai ku je inda yake. Wato ita wannan cibiya ta Dr. Ahmad Sauki daga Allah. Na'am. A sun zo inda nake a Plateau a wannan lokacin. Da shi da yan uwan shi suka kawo shi a mota, a suka zo inda nake, so yana fada maki wannan kadangaren da wuce minti 30 bai fita. To dama can an gano kadangaren ne ko sai da aka zo wurin kusa ni ne na aka gane cewa gano akwai abu a kadangaren? cikin shi. Na'am. Shi dai ya tabbatar da abu yana yawo a cikin shi amma bai san ko mai ne. To ire-iren wannan aikin namu yana da abubuwa na ban al'ajabi wanda in kana tare da mu ko kana bibiyan mu, so za ka iya ganin abubuwa daban-daban da suke kasancewa a cikin al'umma. Na'am. A yanzu zan iya yin wani misali a baya. Akwai wata antumu Na'am. da ta yi wani zamani wanda za a iya wayar gari kawai kaga tana ama duwatsu. Duwatsu daga cikinta. Duwatsu daga cikinta. Za a iya wayar gari ki ga kusa mai malfa tana fitowa ta hanci, tsinin ya fara fitowa, malfa tana ciki, sai an ta addu'a an ta hikimomi za ta faɗi. Ita kusar. An tara irin wannan abubuwan ya kai buhu guda. Ita kusar daga cikin hancinta. ƙurji ne za a ɓantala shi nan, da an ɓantala za a iya ganin ko dai kusa ko allura tana fita. To shi yasa aka faɗa ma mutane saddabaru irin na iskokai da saddabaru irin na sihirce-sihirce. Akwai abin da idan ba ka sani ba ko ka taɓa gani ko ka ga ana yi ko ya shafe ka, Na'am. ba za ka iya ganewa ba. Shi yasa akwai abin da ba kowa ƙwaƙwalwar shi take iya ɗaukawa. To ai mala abin ne akwai ban al'ajabi. Shi yasa akwai abin da wasu abubuwan ba ma faɗin shi a media. Akwai abin da ba ma faɗin shi a media, saboda akwai abin da ƙwaƙwalwar mutane ba za ma ta iya ɗauka ba. Wato wannan kaɗan ne daga cikin nau'ikan matsalolin da mutane suke fuskanta ta ɓangaren sihiri. Ƙwarai da gaske. Na'am. Komai zai iya faruwa. Sihiri, kaga an ma mutum sihiri, an haukata shi ya bi duniya, wani za a mai sihiri kaga an lalata mai rayuwa komai da komai, shi ba mai hankali ba, shi kuma ba gashi nan dai tsaka-tsakiya. Abubuwa suna kasancewa, wani a mai sihiri a kore shi fa daga garin da yake, sai dai ya bar inda yake ya koma wani wuri. ba kya dai ana cewa mutum sai kaga ya shekara 30 a kudu, in aka kira mai sunan garinsu ma kuka yake wani. Wato shi ma wannan malami yana daga cikin nau'ika akwai da sihiri. sihiri. Ai akwai abin da yake kasancewa, kin san abu ne shafi wanda idan al'umma bai sani ba. A kwanakin baya na yi wata kes in wata yarinya Na'am. da take guduwa, za ta tafi kudu ta je ta zamanta a kudu. Yarinya ce budurwa, iyayenta bayan da basu ba, abu ya gagara, sai aka ba da shawara, wasu 'yan jirgi ma suka ba wata shawara, suka ce to a zo a same ni. Da aka zo aka same ni, da ni irin abubuwa irin nawa sai na ce musu wannan fa yarinyar tana tare da shaidanu ne suke kawo ta Wato su suke sa ta wannan Eh. matsaloli.
so an ce an yi menene, an yi addu'a, an yi menene, an yi abubuwa, abu ya gagara. Na'am. Shi ne na ba su shawara, na ce hajiya ta ce na ku ƙara neman a rabu da ita. ta ce saboda menene, na ce za mu ba hanyoyi irin na shaidanin, kina zaune za ta zo ta sami ki a gida, kuma haka aka yi. Tun ana cewa an ganta a unguwarsu sun ta wuce ta unguwarsu har ta dawo cikin gidanta. Ina faɗa miki yanzu wannan yarinyar ta ya aure A yanzu haka alhamdulillah. to akwai abubuwa da yake kasancewa a cikin al'umma da yawa wanda idan ba an fahimtar da kai ba ba za ka iya gane ba. To kun ji dai al'umma, dukkanin wasu matsaloli da ke fuskantar ku waɗanda kuka kasa gane yaya yanayin abin yake, to ku tuntuɓi Dr. Ahmad mai cibiyar sauƙi daga Allah a wannan namba ga ta nan kuna kallonta. Malam mu ɗora. Sannan kamar abin da shi ya shafi sihiri yana taka rawar gani wajen abubuwa da daban-daban. Na'am. Kamar yadda kika ji na faɗa miki cewa kuma kowa tana shafa shi. Kowa. Ni ba na taɓa yin kes akan wata mata. Wallahi da layi in ta zo gidana wanda yake mata abin ya sani. Wanda yake mata sihirin ya sani. Ya san ta zo neman magani. An kai ga sai da har sunana ma. To iskokan ne suke gaya masa? Ai idan aka ce mutum yana sihirce so wani da iskokai yake aiki. Kin ga akwai hanyoyi da yake gane wasu abubuwa kenan. Kamar da yadda kake magana a baya, dama shi wannan sihiri da akwai nau'ika daban-daban. In tana zuwa inda nake yace zai ma yi mata test ko ya kira ta a waya. Bakin zo wajen wane ba da ke da shi ga baki ɗaya sai na kashe. To amma da ke yin Allah bayan shi ba. Ina faɗa maki wannan abubuwan an waye gari kamar ba a taɓa yin shi. Sauƙi daga Allah ya ba da iko an sauƙaƙe mata. Allah ya kawo shi da yake cewa ma za mu bar duniya, shi yanzu ma bai duniya mu. To akwai abubuwa saƙa kuma sani fa akwai abin da in ba Allah ya ma mutum bai warware shi ba sai ka taka mai magani ɗari ma baka samu yadda za ka yi. To malam shi kansa maganin ma baiwa ce. Na'am. Sai Allah ya maka baiwa bangaren magani. Na'am. Don ba haka akwai abin da ka taka gidan magani ɗari ma baka fuskanci ma ina aka dusa ba. Shi sa za ka ga mutane suna complain daban. Wani zai iya zuwa ce maka shekarar shi, in ka ji ya lissafa maka shekarun neman maganin shi sai ka ga idan ka ware shekarun shi kan ware ta neman maganin sai ka ga baki ɗaya ma rayuwar shi ta tafi akan neman magani. To za ka ga mun su masu shekara 30, 40, 50 suna neman magani kuma wasu abubuwan ya zo ya wuce. To al'amarin Allah kenan, shi a yi maka sihiri a makantar da kai, a gurguntar da mutum, duka yana faruwa. Wato dakta, da akwai sihirin da ake yi wani lokacin kawai mutum ya ji ɗab ido ya daina gani, ko yau da safe ka tashi ka ji kafa ta ki takuwa. Na yi wani kesa a garin Kwamfa Plateau kenan. Na'am. Shi wannan ba wai magana abin nan ba ne. Shi sa abin da ake ce ma al'umma. Na'am. A halin yanzu ba a raina abu. Wannan kesin da ne wannan draman da aka yi wanda suka yi wani abu cikin su ɗaya shi yake bin bayan wanda ya ma shaƙiƙai ne ƙwarai da gaske, wasu ɗaya uban su ɗaya, amma yadda ya toshe mai ji, yadda ya toshe mai gani gabaki ɗaya, duk ta hanyar sihiri. Kuma ta hanyar sihirce-sihirce, amma shi wancan mutumin saboda shi ya ga yana da kambun baka. Malam, da baka zo nan ba dama tambaya ta gaba in ce to ai banda sihirce akwai abin da ake magana na kambun baka, sai kuma gashi Allah ya sa a tuntufi da dungushi. To na faɗa maki haka ya ta abubuwa wanda
ni wannan ba wai cewa akai ko ka ji ba ko za ka ji ba ko abin nan ba. A gabana ya nuna min ya ce ni ne zan yi sanadiyan buɗe idon shi ma ya rufe nawa. Shi ne na faɗa mai cewa shi ba Allah ba ne, kamar yadda ya ganin nan kuma na yi niyyar in taimaki yayin shi. Na'am. Tun da hannu niyyar in taimaki yayin shi ko ba ko ne sai zan taimake shi kuma Allah zai kawo da zai. Na'am. Ina bara miki sun yawo da shi, amma da Allah ya tashi nuna mai ya tabbatar da cewa shi ba kowa ba ne ba. Na'am. Cikin wata ɗaya irin shewa ya buɗe. Sai da ya kai yana faɗa wa mutane ƙara tana damun shi, ƙara ta mai yawa kun. Saboda ji ya yi yawa. Ya daɗe baya ji. Daga baya kuma ni idan na zo inda yake shi ne yake faɗa min ɗabto yau kaya kala kaza kasa. Na'am. Sai idan ka ya fara buɗewa ke wai ya fara gani yana gani sama. To yanzu za ka ga kamar bai taɓa yin wannan lalura. To malam tun da mun gangaro da wannan gashi shi har abubuwa sun yi kyau ta sanadiyar sauki daga Allah ya kawo mishi sauki. To shi kansa kambun bakan menene shi? To kambun baka akwai abubuwa da yawa akan kambun baka. Na'am. Wasu sun fahimci kambun baka tsarin shi daban. Wasu kuma sukan ce mai tanewa ga baki. Amma idan muka duba za mu ce in muka tattara za mu ce gabaki ɗaya mu tsaya akan kambun baka ne. Saboda wani abu ne wanda shi kan shi idan ba Allah maka baiwa akan irin wannan ba don ai ka rasa rayuwarka a cikin irin wannan tafiya. To malam ta yaya ake gane mutum ne kambun baka? So ya danganta da yanayi. Shi yanzu a misali kowa yana da hanyoyi da baiwar da Allah ya mai wajen wannan bangaren. Yanzu akwai wanda idan ya ganka zai iya cewa wane ne ba ya shiga wani dogon lissafi ko wani abu nan ba. Kamar yaya? Yanzu kamar a Filato yanzu magana nan da nake miki ina da wani kes na masu kambun baka a yanzu haka wanda ban kai ga tafiya ba, amma ina shirye-shiryen ko da yaushe zai iya zuwa yi wannan kesin. To shi ma yana da alaka da jinnu? Shi kambun baka bai da alaka da jinnu. Abin da ya sa wani zubin da suna mashi juna kamanceceniya. Saboda su masu kambun bakan wani zubin sukan yi amfani da iskokai. Shi ne hanyar da ake bi ake cewa iskokan sihiri, aljanun sihiri. Kisan shi kambun bakan kala-kala ne. Kamar yadda kika ji na faɗa miki akwai hanya na society. Akwai kuma wanda suke da na gado. Shi hanya na society na shan jinin al'umma da sauransu da wasu waye da sa abubuwa daban-daban da yake kasancewa. To wani hanyar daban ne. Akwai kuma asalin na gado. Wanda kowane ba abin da Allah zai kawo ƙarshen shi. Kama abin da ya shafi na society din na ƙungiya za ka ga yara ƙanana ana ba su sani ba yi za su tashi da shi kambun baka ƙwarai kuwa. Za ka iya ganin yaro ya tashi a makaranta ba a sani ba, wani zuma a boarding za ka ga yaro ya taso da wannan abu ba a sani ba. Zai girma a cikin wannan abu iyayen shi ba sani ba. Shi ne wanda ake cewa kamar na masu ƙungiya asiri. Ƙwarai da gaske. To za ki ga abubuwa suna ta kasancewa. Akwai wani yaro da ne kesin shi, wasu yara ne guda 3 da ne kesin su. Ɗaya dai za a ce shi bai girma a ciki ba. Na biyu shi ma bai girma a ciki ba, amma kin ga na 3 Krista ne. Shi wannan a irin mutanen da ya halaka suka koma ga Allah, mahaifiyar da ta haife shi ita ce las. Shi ne ita ce ta ƙarshe. Mahaifiyar da ta haife shi ita ce ta ƙarshe. So dai akwai faifan bidiyo na a wani gidan talbijin, akwai ma inda aka sa shi wannan yaron. Na'am. Inda yake kwance
wasu daga ciki abubuwan da ya yi ƙwarai da gaske. Akwai irin kisa-kisan da nake wanda ya shafi kamar ɓangaren masu kambun baka ɗin, wanda kamar wanda suke ɗaura al'umma, wasu wanda suke bada wanda ake warware saƙar da suka yi ta sihirce ƙwarai da gaske. In akwai wasu abin da suka yi wanda suka ɗaure ko a bishiya ko da wata igiya ko da wani abin nan nasu na ɓangaren kambun baka wanda suke badawa ko a yanka ko an ba wasu gurubi ko abin nan ko jiragen su na shi wannan na yawon dare da suke yi ko na ƙungiyarsu na gurubin su da suke yi, duk wasu abubuwa da suke kasancewa idan za mu raba yaro da shi sai mu ba hanyoyi da za mu karɓa abu. To malam, duba da yanayi na lokacin namu ya zo ƙarshe, kusan da me za ka rufe kuma sannan ka ƙara gaya wa masu kallon mu adireshin inda za a same ku, sannan kuma ka ƙara faɗan lambar waya da baki ma yadda mutane za su ƙara. Amma kafin mu kai ga hakan, da me za ka rufe kuma wane jan hankali za ka yi game da sakaci da muke yi, sai mu bar mutum ya yi ta jinya a ce an gaji ba a je an nemi magani a inda ya kamata ba. A ta farko jan hankalin da zan yi ma al'umma shine shi ba jinya ba a gajiya da shi. Saboda yanzu a misali mafi akasari za ka ga watakila jarba da Allah ya maka dole ka sha wannan wahala sannan daga ƙarshe ka zo ka samu maganin. Idan baka ci gaba da bibiyan maganin ba za ka ci gaba da kwanciya kenan. Sannan mafi akasari al'umma a har kullum jin kunnen da nake ma al'umma wajen yara, mutane su ringa kula da yara, saboda yara ƙanana lokacin da suke tasowa akwai abubuwa daban-daban da suke kasancewa da yara wanda sai iyayensu sun kula. Kin ga yanzu muke misali da kudu, a shashin bangaren kudu mun sani duk a wajejen da muke mu'amala kamar yadda muka sani a kudu ya ci ga iyaye sun ɗauki yaransu da muhimmanci. Muhimmanci menene? Yanzu a kudu za ki ga shi mutumin kudu bai yadda ka ɗauki wani abu na ci ka ba yaran shi. Ko al'umma sun san cewa a cikin wannan abun na ci ana haɗa society a ba mutum, wato abu na sihiri. To masu kallon mu duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da Alhaji Dr. Ahmad Sauki daga Allah, mai cibiyar Sauki daga Allah wadda take a jihar Kaduna, wato hayin rigasa Shanono layin tsohon Kantoma, wanda dukkanin wasu matsalolinku idan kuna da su waɗanda kuka kasa gane kansu da waɗanda ma kuka gane kansu domin ƙarin neman sauƙi daga Allah, to ku ziyarci Dr. Ahmad mai cibiyar Sauƙi daga Allah, insha Allahu za ku samu waraka. Wanda a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan lokaci. Dakta, sai a yi sallama da masu kallo. To al'umma duniya gabaki ɗaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan nima nake cewa sai mun kuma ƙara haɗuwa a wani karan. Kada dai a manta a shafin nan namu na YouTube a danna ƙararrawa, sannan kuma a yi subscribe domin sanin cewar an ɗora sabon shiri. Bisalam.